Malam Aminu. Haka. Tsakani da Allah kasan nan omologo take ko omokolo ko me wakan nan ta Allah ya kiyaye muna san omologo. Gaskiya ne nan saraka. Ai al'amarin kasan nan. To sai dai addu'a. To gaba ɗaya kasuwancin ma ko wannan ne ma ya dame ku. Ni yanzu haka maganar da ake wata 'yan kabila ce ta takura wa rayuwata. Ta takura wa rayuwata a waya. Sai da wajen kira na take bana jin. Kabila can banza can wofi jibirika. To misali kai duk karatun wannan ka ganta ta kira. Wannan wannan kuma ka duk karatun bokon da kai ta gagare ka banni da shegiya. Assalamu alaikum. Kika ce me? Iya kata iya uwarki ce da fat. Kin banza aikin wobi.